Na gaba gashi nan kofi da ruwa an ajiye reza a hankali akan ruwa. Ajiye ta a hankali zai jawo ta rinƙa iyo a cikin ruwan. Wannan kuma tana iyo ne saboda surface tension. Molecules ƙwayoyin halittar na ruwan sun yi sticking together kamar yadda bayani ya gabata. Da haka idan aka ajiye ta a hankali za ta tsaya. Nan kuma ga ta nan an sa ta da ƙarfi ta nutse. Abin lura a nan shine sawa a hankali yana jawa rezar ta tsaya akan ruwan ta yi iyo. Ajiyewa da ƙarfi ko kuma sa ta a tsaye ko a kaifi yana jawowa ta nutse. Misali gashi nan za mu yi su biyu, nan mun sa ta a hankali gashi nan tana iyo akan ruwa. Za mu kawar da ita gefe mu kawo wani kofin kuma kamar yadda za mu aikata yanzu. Kofi na farko gashi nan tana iyo. Kofi na biyu kuma gashi nan mun sa ta a tsaye ko a kaifi. Idan ka sa ta za ta nutse. Gashi nan mun sa ta tana nutsewa, gashi nan za ta nutse gaba ɗaya kamar yadda take gani. Nutsewar a hankali za ta yi idan an sa a tsaye. Idan kuma da ƙarfi aka sa za ta nutse ne take. To wannan shine bayani. Abin lura a nan shine surface tension yana breaking surface tension ne sawa da ƙarfi ko kuma temperature. Dukan waɗannan suna rage surface tension ko kuma su cire ta.